so kamar lalura yake dai barni nayi bacci ba amma idan ka gane masa ba za ka sha wuya tewa so kamar lalura take mai barshi yayi bacci ba amma idan ka gane masa ba za ka sha wuya tewa Sifa yake wai kyala yan maza mata yau sannadin sa kuka nake ki taimako ki amsa mini ba za na boye komai ba kullun cikin tunani nake bacin abinci ba na bacci kullun ina cikin kunci gashi zuciya azafuta take ko saki farata mina a gurin ki baye ni nima haka za ya sana me kirban so baruko na wure giwa so kamar lalura take mai barshi yayi bacci ba amma idan ka gane masa ba za ka sha wuya taiba shi so kamar kanan ajali wasu wace suna kuka nazari ki gane haka sun gudun gida ki sani ba da sanin iyayewa sanadi na so su kai ya haka so ba ya duba kai yaro ko ko ya gane kai so shi hankalin sa shine haka ki hakure ki fada ni dan na cikin sa ne ni ma an ki kake ki mem na kan mu so na da na kokawa so kamar lalura take mai barshi yayi bacci ba amma idan ka gane so dadi amma idan ka so wanda ka so shi din ya amsa maka so ba ruwan sa ka dauka ko ko akwai isa da kudi shi duka baya gani haka wanda sai ki ganci kullum murna shi baya a cikin kunci ni me yasa ki kai mun haka me san ka da abada kada ka sashi a cikin rana ke maka ki sani cikin inuwar sa ba a zafi ba so kamar lalura take mai barshi yayi bacci ba amma idan ka gane masa ba za ka sha wuya tai ba ke ga ki yar fara mai kyau ta kunki yayi tuk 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 tamkar janan sarauta ki ga wani mushin ki in ki kayo ba iya janan jiki na ba har zuciya sa duda take Saido amma bazan yi bacci ba sai zan cikin ki da wasu ko yanzu ki kai je mini ba za na iya bacci ba amma idan ki kai ya kan ba za na daina kuka ba so kamar